Bismillah alhamdulillah wasu salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walwala nwafulu marimansa talla to sinora subhanahu wa wata'ala ba tentula tentonin kamar mankuto ba ta ala. alale. baki sanin nemo yinin na marimansa talla bulu nasa gidin na kunti wa sallallahu

yinbe wuli kuna azabu wal'iyabu ilalmussalla azabu bi tariƙin wal'iyabu bi tariƙin ukhra wale mu nin muslimu bita ta salakiratu ba wa n'amfukun yin musunolati na ma nin salo baki ra'ayyanta ka fi salakiratu. kina sallallahu aleyhi wasallama alhadiya momenti al'attarin silo momenti a Ba alawar yatin nan tulon yin dino sone ya tale na dino garantita na dino a ni na ta gibe alabatu ku ni kiskisi kisi-kisi Isekila sallallahu alaihi sallama isa la sunno wala rage wani ma'ala ta muminti isa taraje, Nina ni na ta gibe ni sun karsaro momenti na hadisoo naati jele ko anas ya fot ñaamen kilatara si sallam aaa tar madinankoolu kañin ke feyetole ti ay a ko ye ala ye yelemannda al ye kake ke kefan jankundi ñiŋ salo nyinna o fanan na sunnaya nŋa yitandi nŋa naati kafinti ka ta ñiŋ sali ŋayi tanɗi ko o fanat musunnolte kana ta abi saidin alkhudri ñamen ti ratarta ka finti ɓari ka moolu be ɓe fanan fintin ɗaala alemo socaieti jama'a kono mo be ya ma be o fana musunnolte kana ta haditu ummi atiya ñaameng

akatasilo minna abuka nawala akanasilo minna abuka tawala walakin al-allama ibn al-qayyim rahimahullah ako kila sallallahu alayhi wasallam alayni hadiyo anala nyin sunno men aka ke sallungo nabita ay tani sila dola nabina ay nani sila dola ako lonna liyo ta ikumuri atinna akawoke ijtihado ke kela katoke lonna doluko ikon kammala ko ba wasu mata kokila kila asalla masana suna sunno ta akasalamuru o salamu ikon yi sajan nabi ta yin kare dole a sai osisi molu o karkela a sai salamu nabi na asayin karke do molu fa a sai salamu lonna ko iko niya ja yin kammala ko yin kardola a bi ta sa barakosoto abi na nisi lominna barakosoto babu sika te, lonna kundato misal kundato ko kila sarara sallama a ta yi mu mebele mu barakosoto kila a lai sarara salam walatin na lonna doloko na ta ta yin barakosoto. sa jiwal sa salam.

a yi ke katsirolu waliyoyi yin kammala feto yi mu feto baleti, muslimu feto balimu kan feto lungata ka farman sande be salon hannatar muslimu o ta nobege be salon ko yi feto lunata yi lunata kyalan luna a manyan na nukuna a yanta farman salal wadda ya tinna birayen yi kuma kan je. aka tasira dola aka nan sila dola kuma lullu alayyinkuma wolu be da ka kafu ku niya jakaki fura sai salamu a sahayatale niya jakakin yinkan malakou a barako se janjan a sahayatale niya jakaki furu yinkan malakou a sai bela hajjo jara a sahayatale niya pur k'a yi feto ta ka farman sandikalen dikene aka kukutan faransa ta rage ɗulman milon bari bai na yana kuniya jikila ki sallallahu aleyhi sallama. haikama na beje kulo beje ne anin fana ku beje le me yalon ko kirkira wani wala kamma rumu doliti milonta dolbeji a takila da yalon sallallahu aleyhi wasallama kuli ya tinna al'alamatu annawobi fo yin pareta. أكو إذا لم يعلم السبب الصحبة التَّأَسِّي قطعا والله أعلم أكبر سواء تُلْنَا السبب لو من سببه سبب لو ومن تُرَى

n fana nŋa baarawo ňaama isaya je kiila tadulaa to nin lafitanŋa tawo to baadin ta kiila taadulaa to kila je taransiloo meŋ mota nga wota isaji kon se fotaji ni koy ko kare ni si lolo mota afota ta dinki raka ife na lafta ye fota wot ibe o si lolo mota lay fotaji ban ni tata sila kotem mota o sila kote mo be fota ndila dinkira ra kote noto ate fota ndila o mari fota ta dinki men wota mem be so neado wala mi nyinti la hadi ko ta ma sallallahu alaihi wa sallama amanda m'ala ko nga filije abe senari maset muslimo se fero beke ngi musunnolet

Bari isa tarafan rin a kama ni imamu fiye ta ta daren otembo fananna ikana kukutan dukundi ikana mawakotan batu barnin imamo na ta daren otembo la isa na tayi wulind walayatunna kufananku kuma ya batale na muslima kundatu a fanan haditha dole nan beji bawai ninfanan kanulanni bi ta salikirato ya ta atharo wala na tara ta الترمذي وابن ماجه عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال من السنه ان تخرج الى العيد ماشيا اكو سنه ابي سنوته ادني امام عليك ابي سنوته ابي جمال السنه لجن lonna jamaalu ko mu kuma wata fana mai a ni koko ni sahabi yalko mina sunnati ibe minna sunnola wala mu sunno tiyoti kila sallallahu alaihi wasallam wata imama ali radiyallahu anhu ali bin abi talib radiyallahu anhu aka mu sunno min na jau mu kila la sunnoti aka abe kila la sunno kowalu kono an ta kuruja ila la'idi ma shiya ni be finti la ibita salike noto ya finti ita mato ya ta ya haditha ulman ya kiryan da iku ikon haditha ulman ko a kiryat wato na abawon yama sallama nibita ya ta ñi sinnatamo meŋ fana n ka kete barajole maati hani misirolu to niŋ bitaa nia ke siŋola wole m fentimayalonk fisamanteyata madamu a me maari tora ate fondi la fondila takbiratul ihram la takbiratulihram la isi feero keyatamey siŋola fo bani bansalimaye diyarukum tatbu athaakum

a siŋo sikandi ako isalaia junuoa isala junuboo kafari isa junuboo kafary aoo fo isa barajoo safa ye junuboo fananta yaa tutuaye ya ala palasoo fananta ya jikande laa ilaha illa allah fisamanteaalam ñintimayaa lonko a wora baata

a sabar ta lanyi haditha wata nyamin a ku suno wala mu yata yata salke rot wato na ta yi tora da mba da te dala iman ka barin kotot isa fero ke dukare yata mai singula yata je fanan ni yake yake yin kammala ko purka suno be ibaje la koi baba rajo sutula alaya in sha Allah ta'ala badi abe sunkar salo la kiti kono anin bannasalo wolemo ñintiko attakbiru fi lidain wolemo kat allahu akbar fo ka ala tota ka warandi ka ala warandi subhanahu azza wa jalla bawa anata qor'an kono alako biraya sunkarola kiitiyolu fo ako wali tukmilul iddata ise konto fananta ya kamalindi ya timmandi icmalul idda ka, kong, ka ta ka timmandi wani kiramuneti itilmuwanin konto sun inyayin karoje a timbat inyaman karoje itiltan sabon janta ya kan karo timbat karo buka tambi wala. karo belorin yin fulon latin ko kila lafiya mai sallallahu wa wasallam idan ko a kowace cikin miliyan iddata ise konto ta ya timban di ala mafin kan hada kuma wala yakan randi minna wa la'allakum a duba ta a tebaila ta shi kuruna na da yi wake talatin tu ala bai alajayi wata نين سنكر صلونا ولا بنا سلّم سيطة جون <تكبرت> اي الله أكبر أياسين دي نيلن فلولتو باو آيو يا كالل من بدين دين سنكر سنكر صلونا كونا سابا دي أنا تاكي فانت <فضلك> صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخرج يوم الفطر فيكبر حتى يأتي المصلى وحتى يقضي الصلاة فإذا قضى الصلاة قضى التكبير أنا تا Uh, Ibuna Abi bishai ya riwaya mursalan ko kila sallallahu arihi wasallama a tartanun ballon na loko ika hadito a sai da jama'a lansato don haditha kun da to niko haditho mai alonko a adon a lufana meniya na tin yanar imanki fani ya fola luti. Imanke <muchas> ke ulo-luti a nimfanin iman ke multimedia long kuma kuma jula o bola yi ko isa haditha <muchas> si faluta ya ko ase sassah no yin kammala ko moya ke dare loti abolin yamayin haditha ya kasar ko kila. sallallahu ariki wasallama a na sallallo a allahu di na اسالتا لا توتا كا ووراندي كا الله اكبر فسل ون نافنتتا فو اسينا اسفوت ساليكينوتو اسالتا توتا ووراندي فاين نافي فوتو ساليكينوتو اكونا فوتو ساليكينوتو وقولا فنو حتى يقضي الصلاه ابو لن ياما فنان اسناتو و فنان فجيني بافلاكو ابي سالو فنانتا لا ابا كونفالا فجيني بافلاكو a bisallokun fala. ita ne kai tandi ko suno mimu muka allahu salila wala min bina banna sallim sun kar sallimu a mariyin ai allahu ofo biri ko afinti titi alabun kono kwanye haditha ya yi tandin nyamin. haditha mai yalon ko al'imamu zuhuri wadda ya filaka bukila bulu sallallahu Sallam. akwai ta da sallama na fintita sunkar salluwar a sai alatawar waran da fayyana salike jeni fujani bafala salobi ban nan nintu malaminna a fara ta salo lawaten bolin a Allahu akbar a ka kuntu. ne makwai cuta membeden sunkar salola. sunkar salo inyanta allahu akbar fo salike ranin salike وليتنا لنالكوا دليل لبنينتو من كايتن لكو مثل مولوكا من بارا من مؤنين الله أكبروتي كافو سانتو فنان نيبتا سالي كيرات الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد كانت آثارولتو نامين ابن مسعود نم من ينال أنا تجي كوني الله أكبر صفاتي سرطان كوليكي إذن

nimmu mu luŋ neti ma ye a ko misili a la ñiŋ alabatu kuwolu i ka faramansale i buka ke duuma wola ye a tinnania allahu akbaro fanan ye afo santo ye fo kene moolu ye amoyi ikanaa ɗubu dubu bari niŋ ko ya fo womaŋ ñi yitandiko ali ñanta naala Alijamalu, albe al bai alkan hoton mendi al bai ba fada sinya kilin al bai wurla al ba alkanun sararin dila sinya kilin alba alkanun jin dila sinya kilin hanin ba da wanti awomantae nataronun fana woman saba titanun dinnun bukola bantan 19 dinnun kitabolu Barol tu salo salama kila la foku mo tu kila Kenya deni banta nati ni wolo manati kitabo lo meni alonko ikafui sannafat. wole meni alonko ikatara kila la sahaba lo aninta bi ino lo wole mo follow te misil mo alfa kende fololu lo menu sabanta yewo la bara ku wolo tala ke chensun ke ikafu nyomo ubuko lo fana ma wonati watenaba wonyama alaba tu kuwa na nati kan Kenya mnyama iko inyante ya di baki lawonin jamus ike ana ko nde nga nje ne wale ya ko bari ha n'i ne nga akita nfanofanantaka 6 ga na bari. ana ta yama mutawan nyama, ya bara nyama, nyama isaje meye ya marala maiye ya bule kunna maiye an yi ne buru a samutu wani nyama, a dalatala wale fana nyama yama a ni bari ne maki onya madurin ita ya ke lanaridiyat hani da kone ta nwa ya tinne walla la fitala wala hannu dinomin yanayi ta kone abitin ne bidan ala a man garen ye na maul yai kaunten dafe, wala ke limbeje waka hafu be kabula noma wali be man na imansa ba kira la sunnoto sallallahu alaihi wa sallam na nyama Asabata sunnotu a sababta sunnoto kuma funya min kwalama mo yanta a yi sunkar a yi takbirar oke a yaki fage sunkar ba

wani munin sayen karofila timata otun bola ta takbira o ballon na dole ku hannu ya ba da tilo salikera a su mandalin walla fuka ta gini ba fuloko salofa wani banna. Ni salo salobanta doron otun bola a amari be da hala ka allah akwaron yin ta kafa otun abin nyama ngolu badin Nyi wala yi walafanar insha Allah. finin murunta nan kotu ke nan lusina tentin kakiti olu an yin sunnolu a ɗin kila la tara silo sallallahu aleyhi wasallama wule ma'ala sunnoti sallallahu aleyhi wasallama kana kakwai ɗinyo ma yi kan malako bedin na yin alabatu kwamin kano ngani muni mu kila la kan doti ya sallallahu aleyhi wasallama Nse feto soto nga alabato soto Ise feto soto ite fola fetola isa alabato soto mai yalonko alayyadawule kama bari man kila la hadiyo ta imala muta sallallahu alaihi wa to Tumado ite sita feto kense wala. bari alabato kuli nimbaraji baraji kulun mini yalonko bi siyarin ebege ita mare ta soto a kallonin tonyala akan sunda molugerin fana a ninfana su tsofolo kayan di nisa barawa silola alayin tankafilonin filikulla su kan dola, duniya ne lafira Hada allahu alam. wasuwallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa wa sallam.